DJ Amir piano on the beat. Harshena kai ne kake da iko kan kowace rana hakikar zance annabi ne cikin ruhi ira da kai muke yi wa baiti ya hadi ga Allah sarki wanda kake yi wa zabinka wannan guda ɗayan da kake so annabi shugaban tsarkaka sa alihi sahabbai dukka da auliya umasi wa ruhi wanka uwar gida sarautar idan ana bayanin girma masu abun suna ganewa da fadima ake gyarawa wanda ya bar su fadima ya zama danyawa hakikar zance annabi ne cikin ruhi ira da kai muke yi wa baiti ya kai dai sabo hanyar ka ni ba zan canza ba kai ne kake wa Allah daidai kamar ka rabbana bai yiwu ba aya matabbata ya abba Allahu ne yake maka batin yau ne ba hakikar zance cikin ruhi ira da kai muke yi wa baiti ya hadi bai karewa domin rabbi ne ya cika sa cikar matsayin kama aiki annabi ya darar magasa annabi na daban ne yasa annabin annabawa ya gagar gasa kaman dabbayin kama aiki na zauna cikin fadarka ni dai banda komai sai kai labbaika dan asainu mai kaunarka a ya dahiri sirrin Allah barka hakikar zance annabi ne cikin ruhi ira da kai muke yi wa baiti ya hadi annabin sarkakku ni dai dahiri na rikewa akai ne wadatar bayi kana yin rabo da rabawa ka zarce tunanin kowa da kai na yi sabo ya mai kyan tsaiwa Malam Ibrahim barka aya malama Zahra aban in dauka hakikar zance annabi ne cikin ruhi ira da kai muke yi wa baiti ya hadi malaman makarantar akwai su nasiba suna nan akwai malamar murqayya masu hidima ne sannan MGR su fi sha'irin nan aya headmaster Rauda ina kwana cikin ruhinmu ira da kai muke yi wa baiti ya hadi